wani hauka dan Kannywood wallahi sai mun gyara mai zama idan ba sai mun ci gutsun uwar shi ba ko wace ko namiji ba Allah ya tsina wallahi sai mun gyara mutun zama wallahi Allah idan rashin kunya ce mun ci uwar ku rashin kunya idan kuma ganganji kuke ji ko wani hauka duk mun fi ku idan zaman lafiya kuke so kuma mun fi ku son zaman Assalamu alaikum jama'a sunana Awwal Isa West ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka ake daga namu, ki gaya mana wani jarumi na Kannywood ko mace ko namiji wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi wanda ba a taba posting din shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos muna shooting din bana bakwai na farko aka kawo ki zaki sin ɗaya yar jarida ko Hausa ba ki je zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku ɗaya daga ciki shi ne ya saki a fim kuma wasu a cikinsu suka saki a fim duniya ta sanki Allah ya ɗaga ki suka ɗaga ki duniya ta sanki amma yau ke ce hakike da bakin magana saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku ba ku san abin da yake damun ku ba daga kun ci kun koshi kun zauna AC na busa ku saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba musulmi ne shi ko kafiri ne shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara daga bolin shi ma ya san kanshi da shi nake ko ba ka ba dan gura uban da nake shayi ko nake tunani to mun ga rainin ya fara yawa gwara mu dinga tuna muku baya su wannan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka samu white money su hoto da shi don burgewa ba in baki sani ba mutane masu daraja masu kima DSTV suka zaba a cikin wasu daga cikin ɗan uwanmu jarumai da producers aka zaba aka je yin mitin ne akan ci gaban Kannywood akan harkar fina-finai akai ba wai haka kawai sa ga white money suka hau yin hoto da shi ba. Tsayan gaya miki abin da baki sani ba in baki sani ba ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama za mu fara display za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya duk masu raini da wani rashin kunya a social media dan mai cin uwarsu dan mai fesa uwarsu wani a fuska to za mu fara gyara kowane zama tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji ba sa iya muku magana tunda an ce akwai mofan akwai filmmakers akwai senso ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya to mu za mu gyara ku da karfin tsiya za mu ci durin uwarku daga mace har namiji duk wanda ya kara zuwa social media yake wani hauka dan Kannywood wallahi sai mun gyara mai zama idan ba sai mun ci gutsun uwar shi ba ko wace ko namiji ba Allah ya tsina wallahi sai mun gyara mutun zama wallahi Allah idan rashin kunya ce mun ci uwar ku rashin kunya idan kuma ganganji kuke ji ko wani hauka duk mun fi ku idan zaman lafiya kuke so kuma mun fi ku son zaman lafiya. Ya za ku dinga ɗaukar mutane kamar dabbobi kuna hawa social media kuna zagin jama'a ba ku san mutuncin mutane ba wani irin raini ne da rainin hankali yan kutumar bura uba shegu kawai duk wanda ya fasa tsinin gutsun uwarsa injini ni Awwal Isa West duk wanda ya raga mun gindin babarsa